Wani dattijo yana zaune a bakin wani kogi. Kwatsam sai ya hango wata kunama ta fada cikin ruwa. Kunamar ta rikice tana ta ƙoƙarin ceton kanta daga nutsewa. Sai dattijo ya yanke shawarar ceto ta, ya miƙa hannunsa don ya fito da ita, amma sai kunamar ta cije shi. Nan take sai ya janye hannunsa yana ihu saboda tsananin zafi. Amma bai wuce minti ɗaya ba, sai ya sake miƙa hannunsa don ya ceto ta. Kunamar ta sake cizon shi a karo na biyu, ya sake janye hannunsa yana ihu saboda zafi. Bayan wani dan lokaci kaɗan, sai ya sake yin ƙoƙarin ceto ta a karo na uku. A kusa da shi akwai wani mutum wanda yake zaune yana kallon duk abin da ke faruwa. Sai ya ce, Malam, shin baka dauki darasi daga abin da ya faru a karo na farko ko na biyu ba, gashi kuma kana kokarin ceto ta a karo na uku? Dattijon bai kokwala shi ba, ya ci gaba da kokari har sai da yayi nasarar ceto kunamar. Sannan ya tafi wurin mutumin ya dafa kafadarsa a hankali, ya ce, Ya ƙidana, ɗabi'ar kunama ce cizo, ni kuma ɗabi'ata ita ce nuna ƙauna da tausayi. Don me kake so in bar ɗabi'ar kunama